Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Yan wani maza da mata ina ma kowa barkar haka da fatan kowa na cikin koshin lafiya. To kamar da muka saba a bidiyon mu ne za mu nuna muku na za ku yi hada editing irin wannan. Misali za ka kana magana alama hannu yana rubuta duk abin da kake faɗi. To kusan wannan mutane na amfani da shi wajen hada reels bidiyo ko kuma wajen hada short bidiyo irin haka mai ɗan kyau. Za ka kana magana alama hannu yana rubuta duk abin da kake faɗi. To insha Allah ku biyo mu a cikin wannan bidiyon daga farkon ta ƙarshe za mu nuna muku da kuma za ku yi hada irin wannan cikin sauki ba tare da matsala ba. Domin kai ne za ku yi wani tsari sai ku bi mu a cikin wannan bidiyon daga farkon ta har ƙarshe. To kamar yadda muke bayani yanzu za mu nuna muku hanya mafi sauki da za ku bi domin haɗa editing irin wanda muka nuna muku cikin sauki ba tare da matsala ba. To application da za mu yi amfani da shi application ne mai sauki wanda za mu samu shi a Chrome ko Play Store ko App Store da dai sauransu. To kamar mu gani mu yanzu muna amfani da Play Store ne kawai za ka shiga kan Play Store don ka kamar haka. Kamar kuka gani ba Play Store ɗinka ya bayyana maka to za ka ga wajen searching sai ka rubuta sunan application ɗin kamar haka. To kamar kuka gani ba ka rubuta sunan application ɗin ko kai sai ka danna shi. To bayan ka danna shi zai nuna ma application makamantan shi masu sunan kusan iri ɗaya amma sai ka zaɓi wannan domin da shi muka yi amfani sai ka danna. To bayan ka danna kamar kuka gani kai sai za ka ga wurin download sai ka danna alamar download. To amma kamar kuka gani mu dama application ɗin muna amfani da shi sai sa nuna mana offline ba buƙatar download ɗin shi. To sai ka danna kamar haka kamar da kuke gani bayan ka danna za ka jira application ɗin ya bude ma fuskar shi kamar haka. To kamar da kuke gani wannan ita ce fuskar application ɗin. To in ya nuna maka nan abin da za ka diba na farko shine za ka zo nan ƙasa misali mai alamar plus ɗin nan da kuke gani sai ka danna kan wurin. To bayan ka danna zai nuna maka alama ko kuma ce kafin nan zai nuna maka wani abu mai muhimmanci da ya kamata ku kula lokacin za ku yi editing. Shine ku leka akan wannan wurin da aka rubuta YouTube sai ku wani wuri da aka rubuta YouTube. To wannan wurin za ka danna shi. To bayan ka danna shi anan zai nuna ma bidiyon da za ka yi karya na YouTube ne ko na TikTok ne ko na Facebook ne da dai sauran abubuwan za ka zaɓa sai ka dora. To kamar wani gani mun dora na YouTube. To anan za ka rubuta sunan bidiyon da za ka yi karya misali kawai komai ma za ka rubuta anan kawai dan da ya wuce wurin to za ka danna kan wurin. To bayan ka danna kamar kuke gani ko kai dai zai buɗa maka nan. To kamar da gani bayan ya buɗa maka nan ita ce tabulan ka kun gani wannan ita ce tabulan ka wanda za ka yi rubuta dukkan da kake so da hotuna da dai sauransu. To kamar da gani za ku ga guri na farko an rubuta test wajen message inda za ka rubuta abin da kake so ka rubuta. So misali kamar ni kawai bari rubuta barka da warhaka barkar zuwa. To kamar gani ba na danna barkar zuwa kawai zan danna shi haka. So misali girman shi haka ya mani kaza duka da wajen setting za ku gane su wajen setting ɗin rubutu ƙara girman shi da kuma canza launin shi duka ana ƙasa yake kamar da kuke gani sai ka danna alamar good. To bayan ka danna abu na biyu mai muhimmanci shine misali a rubutu dukan da za ka yi kana so ka ɗora hotuna masu kyau ko na makamancin haka. To wannan gudun shi za ka danna nan za ka danna. So nan zai baka zaɓi guda biyu ne misali za ka yi amfani da hotuna da suke akan application ɗin ne ko za ka shiga cikin galerin ka ne ka ɗauko. Idan kana so ka shiga galerin ka ɗauko wannan hotunan gaske misali a ce kana da hoton ka sai ka zaɓi na biyan wannan. Idan kuma na za ka yi amfani da shi sai ka zaɓi wannan. Misali a ce na zan yi amfani da shi zan danna nan. To ba na danna kun ga gatsan waka da wani mai dai duka za ka zaɓi ra'ayinka. To abu na uku mai muhimmanci kuma shine mai alamar hannun nan. To shine wannan za ku danna shi. So misali hannun da kake so yi ma rubutu wannan hannun ne wannan hannun ko wannan ko wannan duka dai za ku gana hannaye ne duka za ka zaɓa ko misali mu mun zaɓi wannan shi kenan. To bayan ka zaɓi wannan kuma sai alama sai music ga gurin inda aka rubuta music za ka danna kan wani gurin. To nan ne zai baka dama idan recording za ka yi idan recording ɗin magana za ka yi kai tsaye to ga wurin recording idan kuma wayarka za ka shiga ka ɗauko ga guri duka dai da fatan dai kun fahimta. To wannan su ne abubuwa masu muhimmanci da ya kamata ku sani akan application ɗin. Sai kuma abu na farko da na mace ban gwada muku ba shine wannan misali wannan gurin kun gane shi wannan gurin za ku danna shi. To bayan ka danna shi kamar kuka gani shi nan zai nuna maka nan za ku ga gurare nan. To kun ga alamar gobe da mutane da dai alamar subscribe da dai sauransu. To duka wannan abubuwa ne wanda za ka iya zaɓa su ma ka dora akan bidiyon ka idan kana so. Da kamar kuka gani wannan dai ita ce hanyar za ka yi amfani da ita wajen yin editing da wannan application da kamar gani ba na play kun gani kun ga alamar hannu ya rubuta wannan kalmar da na rubuta. To idan kana so ka ɗora hotuna da wani design masu kyau duka dai wannan hanyoyin da muka nuna su ne za ku bi
Idan kuma ka gama editing din bidiyo ɗinka normal yayin yanda kake so, kawai za ka zo alamar nan za ku gane shi wannan gurin, za ka danna shi. To kamar wani bayan ka danna wannan gurin za ka rubuta shi ma wani abu ko za ka zaɓa ka rubuta sai ka danna nan. To bayan ka danna kamar wani gani za ku ga yana zuwa daga nan. To kamar wani gani yanzu haka alas ya gama saving din bidiyo ɗina, inda zan shiga cikin gallery na zan ga bidiyo na. Misali idan danna nan nake so bayyana mini bidiyon ko yana da sauransu, kawai zan danna nan. Ko bayan ka danna kamar wani ko za ku ga, to kamar wani kun ga yadda bidiyo na ya kasance. To a takaice dai wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ku yi amfani da wannan application nan, domin yana da matuƙar muhimmanci kuma zai matuƙar burge ku. Da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon kuma kun fahimci abin da muke nufi dalla-dalla. Sai ku danna mana alamar subscribe sannan ku like, domin hakan yana burge mu. To duka dai ana muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon, da fatan kuma kun fahimci karatun dalla-dalla. Domin ƙara mana ƙwarin gwiwa sai ku danna alamar like sannan ku danna subscribe domin a sanar da ku kai tsaye da tsarin mun sababbin shirye-shiryen mu irin wannan. Kafin nan muna masu nema da farma da ku danna alamar like sannan ku yi mana share inda dama. Mun gode.